Assalamu alaikum, Malam Kabiru. Amin wa alaikum salam, Murtala dan Small. Barka da wannan lokaci. Barkan ka dai. Wai da Allah ina son na yi tambaya akan bangaren kasuwancin da kake yi haka, saboda ina ganin ka bakin titi kuma a wajen dankali da doya. Na'am. Su wai ya lamarin yake ne, saboda mafi akasari ina jin ka kana rikici da jama'a akan wannan mulki. Na'am. Wannan doya ya take ne da wannan dankali ya aka yi ne, wannan ka saro shi kake koko ana baka ne in ka siyar ka mayar da kuɗi ka dan cire abin da ka cire ne. Allah sarki. Gaskiyar al'amari wannan kaya da kake gani ana bani ne in na sai da in ba su kudin su a matsayin dan mara karfi kuma mara jari. So ni wannan sana'a da kake gani na tsaye akan ta kimanin shekara 20 kenan. So wannan shine dankalin turawa wanda mai gida na nuna min harkar shi shine marigayi Alhaji Idris Isa Hunkuyi, Allah ya mishi rahama. Amma Wanda kuma ya ƙara jaddada na akai shine Harisu Abdullahi dogara hayin bagada. Dalili a nan guraren shi ne wannan muna siyan buhun shi a hawa ne, akwai Brazil akwai babban buhu. So gaskiya al'amari a da babban buhun bai fi naira 5,000 ba. Yanzu kuma har ga Allah ya kai naira 30,000 da wani abu tsakani da Allah. Sannan a karamin buhun a da ba ma mu cika harkar sosai ba, yanzu kuma dole tsadar rayuwa dai ya sa muna harkar shi. gaskiya ne. Duk da haka dai alhamdulillahi bakin da Allah ta'ala ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. Gaskiya Ko ba ga mun gode. Muna ci bakin gwargwado amma ba mu da jari. Gaskiya ne. Wannan kenan. Wannan shi kuma a da muna sayan buhun shi bai fi naira 1,500 ba domin Allah. Amma a yanzu buhun shi yana kai naira 12,000. gaskiya ne. Amma duk da haka shi ma bakin da Allah ta'ala ya tsaga ba zai hana shi abinci ba. gaskiya ne. Mun gode Allah. To amma yanzu me ke faruwa ne, saboda na je yanayin bambancin farashin kayan na da na yanzu akwai bambanci, shin me kalubalen a kai ne yanzu? Kalubalen shine komai lokaci ne kuma komai zamani ne. Gaskiya ne. To amma yanayin bangaren gwamnati da ai na je kamar kana maganan kai ma ka dan shiga daga cikin siyasa, so amma kuma wannan lokacin sai na ji ana dan yawan hargitsi da kai akan siyasan, ban san me dalili ba, ko kana zaka dan ban takaitaccen bayani akan? Allah sarki, lallai ni dan takife ne sosai a cikin janibin siyasa. gaskiya ne. Da gaske ne, amma dai gaskiya al'amari ba su cika duba mu ba, gaskiyar magana. Saboda haka gaskiyar al'amari su gyara shine gaskiyar magana. Saboda duk abin da za a maka ya zamto ana kyautata maka yadda kai ma za ka je ka taimaki wani. Ka gane ko ba gaskiya ba wai a ce a maka alherin naira 500 ba da ba za ta kashe maka kishi ba, naira 500 wanda ba za ta kashe maka ishi ba, a maka alherin da yake za ka ci da gidanka, za ka jawo wadanda suka koya musu sana'a da za su dogaro da kansu, kar su ce su dauka na wani. Shine gaskiyar magana nake kira da wannan gwamnati a mai tarin albarka da ta dauka matakin gyare-gyare ga baki daya. So amma kuma da sai na ji kana yawan goyon bayan APC, to amma kuma wannan lokacin sai in ji kana hargitsi da APC saboda bata dan duba ka ba akan wahalhalun da ka sha na bakin titi da sauransu na kafa abin nan da kake yi, irin fassa haka na Buhari da na ciyaman da na kamsilo. To ban san me yasa ba yanzu gaba ɗaya ka guji mulkin ne, gaba ɗaya kana hargitsi da su, ko sun ma wani abin da ba shi bane, ko ba su duba ma bane akan? Wato wannan wani rikici ne ni da su. To wannan ni da su ne. Malam Murtala. To amma yanzu ya kake gani tenuwa mai zuwa, shin za ka iya zaben su, koko kana ganin PDP za ka zaba ko wata jam'iyya? Ok, tenuwa mai zuwa? So al'amarin na Allah ne, shi ma mu bin mu Allah ikonsa. Mai yiwuwa mu iya ganin walwala ya sa mu ci gaba da zaben su, mai yiwuwa kuma mu ga kunci ya zamto a mu ki zaben su. Amma duk abin mu rika jingina shi da Allah ta'ala ya kawo sassaucin rayuwa da zaman lafiya, saboda duk inda babu zaman lafiya babu arziki, duk inda babu arziki sace-sace za su yi yawa. Shine gaskiyar magana. Don wani ma satan da karfin hali zai je ne ba yanda zai yi, ya je taba kayan wani a kama shi kuma a wulakanta shi. To yanzu ya za ka yi da mai doyen nan? Naga doyen ta fara samun ma'ala ya za ka yi da ita ne wajen mayar mashi kenan? Wani irin dubara za ka yi mashi idan za ka mayar mai har ya gamsa shi wanda ya baka ka a matsayin kaɗan cire riba? Ya baka ne a matsayin idan ka samu haka ka kai mashi kuɗin shi kaɗan cire abin da ka ci. Gaskiyar al'amari ni sana'ar doya garin ta zama ni na zama ita. wanda ya nuna mai ita ya jaddada na kanta shine marigayi a waisu
Allah yi mishi rahama, Allah ya haska kabarin shi. Tabbas ka faɗa mini. Kano Kura. Ka faɗa mini. Da kuma ya ƙara ɗora na kan hanya shine da nasiha da sauransu shine Alhaji Liman Mai Doya Kwaraci. Gaskiya ne ka faɗa mini wannan. Gabaki ɗaya. Ka faɗa mini wannan. Hassada taki ce a Liman. Ka faɗa min wannan. Yayi ina son na ji shin. Shi mu wannan Mai Doya. Idan misali kaddara ta faru haka ko irin an samu ma'ala akan kayan sun buga shin kana ganin zai iya haƙura ko ba zai iya ba, saboda ina jin labarin masu kuɗin nan mafi akasari suna kulla mutum idan har bai biya su kuɗin su ba ko kuma bai biya su kayan da suka bashi ba. Idan ma wata kaddara ne ta riga da ta faɗa ma na san ba maganan uzuri. To alal aƙalla gaskiyar magana shine doya ne da kake ganin nan gurin tana lalacewa a gurinmu sosai, kuma in ta lalace Mai Doya bai san komai ba, kudin shi ya sani ko ba gaskiya ba. Sannan idan ya zamto baka saida ba ta lalace kamar yadda muka magana shine kudin shi fa shi ya sani. Ta hanyar da zaka bi ka samu mai wannan doya kudin shi shine. Idan in ya so ya maka sassauci ya ce ya dan rage maka wani abu to wannan daban, amma gaskiya muna shan wahalar kasuwanci fi sabilillahi. So ina tambaya kuma ta karke. Na'am. A wani gari kake kuma a wani anguwa kake haka? Domin ni dai a nan dai muka haɗu to amma ban san takamaimai inda ka fi ra'ayi ba kuma inda kake asalin inda kake. Asali na mutumin Katsina ne, state Funtuwa local government. Mahaifata shine Kwatangiri yar tafki, ward ɗina shine Mai Ganji ward, amma yanzu ina zaune a Dogarawa Hayin Bagadaza. Ina kasuwanci na kuma ina kasuwanci na akan hanyar Kano. Akan hanyar Kano nan nake kasuwanci na. Babban titi ko? Babban titi. Yawa, kuma ina da masu gida da suke ta min nasihohi da shawarwari da yin addu'o'i ga baki daya. Kawai sun san yadda nake da ba haka nake yanzu ba. To wannan titi kuma da nake ganin za a hargitsa ku a dan kawar da ku a wurin nan, ya kake gani kuma anan aka dogara, ya kake ganin halin da za a shiga? Da farko zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine saboda wannan titin aka zo aka hargitsa mu, za mu ɗauki 'yan teburan mu ne a ka mu matsa gaba inda ba a hargitsa din ba, mu je tun da Allah ta'ala shi ya halice mu ba zai hana mu abinci ba, kamar yadda masu gidajen mu a baya suka yi sana'ar su wanda ya zamto har ma akwai lokacin da ya zamto ba ana hana su kashin gabaki da akan titi, sai dai su dan sa a cikin rumfa su rufe a zuwa ce da abin su ce gashi. Muga irin wannan menene shi? Ina wannan dankalin turawa ne. To ka karo wani na turawan. To akwai wani sinadari da za a hada da shi yanzu akwai shi, ina da shi, inda za a siya ina da shi. Abinci muke nema da ran kai abinci muke nema. Mu ba abinci muke nema ba, ni da za a dafa man ma in ci, an yi nake nema abinci. Akwai shi kuma zan kawo maka insha Allah rabbi. Mu koma kan maganar mu. Malam Murtala Dan Small. Kana ji na? Kamar yadda bayanin da nake maka a nan guraren shine a yanzu in suka hargitsa mana gurin za mu kwashi kayan mu dauka teburin mu a kawo mu koma can gefe. Allah ta'ala da ya halice mu shi zai ci gaba da ba mu abinci, ba zai hana mu ba. Ka gane ko? Amma kana ganin gwamnatin nan ta tausaya muku kuwa? Domin ai ya kamata a ce ku da wake bakin titin nan an maku wani abu wanda za ku dan sa aljihu da sauransu ku dan ba iyalanku saboda yanayin da za a shiga. Na san dole ne a shiga yanayi gaskiya saboda yanayin ku masu iyali. Akalla dai kana da yayaye sun kai 5 zuwa 6. To yana da kyau a ce a dan baka tallafi wanda za ka dan ciyar da iyalanka kafin a gama wannan hayanin gyare-gyare. Ai ni yanzu da kake gani na yan labai. Yanzu gaskiya magana ayana 7. Ka ganni nan. Na ‘ya'yana 7 a yanzu suna nan kuma kowanne yana cin abinci. Mahaifiyana kuma tana hannun Allah ne, tana hannuna, ina taimaka mata. Ka fahimce ni? So da a sani na dai lallai bangaren aikin hanyar nan, wannan babban hanya highway, da na san an zo an yi hotunan rumfunan mu gabaki ɗayansu, kuma sannan an anshi lambobin akawun ɗinmu. Ka gane ku? An ɗauki hotunan mu, mun ba da akawun namu da BBN namu da fam duk mun cika gaba ki daya. Amma kuma ba labari har yanzu ba a turo muku wani abu ba kenan. Babu abin da zo hannun mu na janibin wannan aikin hanya gabaki daya. To muna nan dai gurin Allah. Ba kuma mu daukar ranmu mun kallafa ba, in an ba mu muna so, in ba a ba mu ba, in dai da ranmu da lafiyar mu, to
to shikenan Allah ka ƙara tausaya mana inda kuma ba su da zaman lahiya su Allah ka ba su lahiya mu dai babban kukan mu anan gaskiya shine rashin ƙarfin kasuwa kuma dan kasuwa dai karamin jali ne ya rushe ya tashi aiki shine gaskiyar magana. To gaskiya kai kokari Allah saka da alkhairi. Ina son daman na ji irin wannan bayani a tattare da ku masu kasuwanci bakin hanyar nan babban titi domin an riga da an tarwatsa ku an gurguza ku za ku ɗau teburin ku ƙara gaba. Ina da wani ƙarin bayani. Ok to. Har wa yanzu dai da kake gani muna nan dai Allah ta'ala yana ba mu abinci har yanzu din ka gane tarwatsa ba irin wannan da kake tunani bane. Har yanzu muna nan muna cin abinci muna samu a maimakon da ana ba mu buhu 5 to yanzu ana ba mu buhu 2 ne mu saida mu ba su kudin su da muna kuma buhu 5 ne mu saida mu ba su kudin su yanzu buhu 2 an dan sauƙaƙa. Al'amarin na Allah ne kila kasuwancin mu ya dawo mutuncin shi kamar na da muna harkoki muna taimakon yan uwa abokan arziki zumunci faran da sauransu muna nan gurin Allah akwai kamar yadda nake tafaɗi kuma iyayen gidanmu da suke ta samu a hanya kamar shi wanda ya sa na hanya bangaren doya a waisu Allah ya mishi rahama Alhaji Liman mai doya Kubaraci Allah ya taimake shi Alhaji Idris Isa Hunkuyi Allah ya mishi rahama su Harisu Abdullahi Dogarawa Bagadaza da suke ta samu akan hanya kasuwanci zama mu'amalar da jama'a Allah ya ƙara musu lafiya ƙwarin gwiwa. To masha Allah ina godiya da wannan gudunmawa da ka bani. Alhamdulillah masha Allah.